kamar shekaru 10 ko 15 da suka gabata zai yi wuya ka sami inda ake koyar da ilimin fasaha a harshen Hausa a yanar gizo, saboda a lokacin ne ma yanar gizon take kokarin samun gurbin zama a arewacin Najeriya sakamakon bayyanar dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da makamantansu. A lokacin mutane sun sha wahala sosai wajen koyon ilimin fasaha waɗanda yake ta'ammali da ƙirƙirar manhajoji, shafukan yanar gizo da makamantansu, saboda ƙarancin wannan ilimin a harshen Hausa wanda ya kasance yaren mu yanzu. Amma a yau bayyanar Flowdiary ya kawo dubunnan matasa sauƙin koyon ilimin waɗannan fasahohi da kuma amfani da su matuƙar dai suna da wayoyi da kwamfutocinsu. Abubuwan da muke a Flowdiary guda uku ne. Na farko, koyar da ilimin kwamfuta wato computer skills da harshen Hausa a yanar gizo. Na biyu, ƙarfafa ayyukan dogaro da kai, saboda duk kwasa-kwasan da ake a Flowdiary waɗanda za su kai matashi ga dogaro da kai. Sannan sai na uku kuma samar da jagoranci wato mentorship, saboda matashi yana buƙatar a nuna masa abin da ya kamata ya yi, yadda ya kamata ya yi, inda ya kamata ya yi, da abubuwan da yake buƙata wajen cimma wannan ƙudurin nashi ta hanyar gina kariyar ɗinsa a duniyar fasaha. A yau ranar 12 ga watan 12 shekarar 2024 muke murnar cika kwana 1000 da asasa wannan makaranta, wanda mu 10 muka haɗu muka asasa ta don taimakon al'ummar Arewa. Daga wancan lokacin zuwa yau hakika mun cimma manyan nasarori kuma muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Amma babban nasarar da muka cimmawa ita ce canjin rayuwar dubunnan matasa da wannan makaranta. Za mu ci gaba da aikin da muka ɗauko insha Allah ta'ala da canja rayuwar dubunnan matasa don ɗora su akan turbar da za su gina kariya a duniyar fasaha. Na taɓa faɗan irin wannan maganar exactly ranar 2 ga watan 1 shekara ta 2017 cewa za mu ci gaba da ƙarfafa mutanen ƙwarin gwiwa game da harkokin kimiyya da fasaha. Bayan shekaru 7 gashi Allah ya tabbatar da ƙudurin. Zan yi amfani da wannan damar in kira ga dukkan al'umma cewa hakika idan muka jajirce muka yi aiki tukuru to za mu kai gaci. Zuwa ga ɗaliban wannan makaranta da membobinta da al'ummar gari baki ɗaya da masoya da 'yan wada bukan arziki, ni Muhammad Awal Ahmad ina aika muku saƙon godiya don nuna ƙwarin gwiwarku da jajircewarku da yunƙurinku wajen ganin ƙudurin wannan makaranta ya cika. Ci gaba da kasancewa da Flowdiary. Insha Allah mu kuma za mu ci gaba da ƙoƙarinmu don cikar burinku na building careers a duniyar fasaha wanda zai sa matashi amfani su don dogaro da kansa.